Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, yau ne za mu fara gabatar muku da shirinmu mai suna zauren mawaƙa, wanda yake zai ringa zo muku a cikin tashar zauren mawaƙan Hausa TV. A cikin wannan zaure za muna kawo muku hira da mawaƙa sannan da makiɗa na cikin masana'antar Kannywood, ma'ana masana'anta da take shirya fina-finai a Hausa. Insha Allahu za kuna jin batutuwa a kan abin da ya shafi waƙa, ta yadda mutane za su san mene ne waƙa, ya waƙa take, ya rubutun waƙa yake, ya ake fitar da ƙafiya a cikin waƙa, yaya ɗango yake, da ma sauran abubuwa wanda yake za a ji, za a ƙaru, sannan kuma za a nishaɗantu. Baya da haka za mu ringa kawo muku sabbin kiɗoɗi, ma'ana data ko kuma mu ce free beats kamar yadda wasu suke faɗa. Insha Allahu za mu ringa ɗora muku a cikin tashar zauren mawaƙan Hausa TV a cikin shirinmu na zauren mawaƙa.